Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan shafinmu gidan TVmu mai suna Amana Hausa TV. Kamar yadda kuka saba, ku danna mana subscribing kana ku danna mana ƙararrawa domin samun dukkanin wani ayyukanmu da muke ɗaurawa na yau da kullum. A yau ne babban jarumin Kannywood ɗin nan wato mai suna Ali Nuhu Muhammad Zaki a Kannywood ya yi wa wata yarinya mai tallan awara tagomashi na arziki mai yawa, wanda ya jawo kuka a idaniyanta, hawaye na zuba da iyayenta, wanda ya sa aka samu cece-kuce a bakin jama'a, wanda duk gari ya kewaya. Ku ci gaba da bibiyan mu don samun kanun labaran. Mun gode.